Ni shekara na biyu kenan da wajen rabi ina shari'a da wani rabul da ta basta jiddi yanzu zau kakakin majalisa. Ni ban bada hakuri ba saboda ba laifi nayi ba. Su ne suka zo suke so. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Ya gaba kuma. Alhamdulillah gaskiya ne. Allah ka jagoranci. Amin ya Allah. Allah ka jagoranci kuma ka tsariya. Amin ya hayya. Ya shak ai na ziyarce ka ne domin bayan na fito daga gidan gyaran hali sai na bude waya na sai na ga abubuwa da aka yi a kaina na zo in yi godiya Allah saka da alheri. Allah ya bar zumunci. Allah ya ji kan tsohuwa, Allah ya sada ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakika na ji daɗi sosai saboda ban taɓa tunanin so na da ƙauna ya kai haka a gare ka ba da sauran al'umma. Allah saka da alheri. Wato abin da yake faruwa a ranar Asabar ina gida na dawo da mai gida na wato uba kuma a gare ni Honorable Suleiman Ibrahim Dawo wakilin bin Zazzau mun dawo daura aure za mu fita mu je wani waje. Kwatsam sai na ga mun dawo yana zaune ya shiga cikin gida ya fito kawai sai na ga an yi wani Abdurrahman da yake nan babban dodo ya kira ni ce sun zo in zo in ji kawai na je kuwa sai na ji an ce mun da Allah ya matso mana ina matsowa sai aka ce mun da Allah suna son ga ina ne na ce ne ina waya na ce tana caji suka ce ba zan koma ko ina ba in shiga moto na shiga moto don ni ban san su ba gaskiya. Muka je na jira shi ya je gida ya cire kaya ya dade ma da aka zo suka yi tunda zan iya cewa garkuwa kenan aka yi da ni tunda sallama da ni na gaisu tunda da yazo bai nuna min police warrant ba bai nuna min wani abu wanda zan gane cewa lallai an zo ne yazo ya tafi da ni kuma bai nuna min wani abu identification wato wani ID card wanda cewa shi wannan ma'aikacin dan sanda ne daga waje na bincike kaza da ya dauke ni dai muna tafiya dai ana mun tambayoyi a cikin mota aka nuna mu aka sauke sa Abdurrahman ina Bandodo muka je can Kwarbai ya zauna ya ce zai dauko wata mata ni ban san na fi minti 30 zuwa 40 a cikin motan ya sa mun hankof guda ɗaya sa da seat belt na moto da wani yaron shi a gaba da ya fito muka je yi hanya angon iya muka je ya sauke wannan matan za ta dauko me da ban sani ba ban san da suke da ita ba ya dauko muka tafi muka je ya tsaya wajen pizza ya tsallaka je dauko wani abu aka karya kwana sai ya koma ni hankali na ma ya tashi saboda ni zan iya cewa yan garkuwa da mutane tun da ban san shi ba kuma a bakan mota an sa tinta da sauransu mu ana ta tafiya da ni ban san har na ji tsoro ana ta wannan bibiyan da ni ban san mene ba tunani da muka zo fi da sai inda na sai waya sai na ga ya faka ya tsallaka na ce ba mu je wai ce na sana aka je wannan police station din kamar da aka yi wannan rubuta statement din da sauransu na ce ina mai kara ba shi aka saka na cikin cell na shiga muka shiga cikin cell na cire takalmiya da su me da sauransu kwana ban san menene yi ba da sauransu sai ranar Lahadi later edit da suka rubuta wani an yi tanishin din image ne speaker Najeriya an ci mishi mutunci da sauransu to almuhim abin da yake nan tafe sai aka ce ai ni shi yaron nayi na postin da na gani wani dan hajiya ya rubutu akan tashan kofan doka an mallaka ma matan speaker za ta yi plaza iya rubutun da yake nan ni kuma ne shi yaron da nayi wannan sharin din shi ya rubutu shikenan aka ce akan abin da ake tuhuma na shikenan kaka ranar Lahadi kenan da wani aka ce na saba maka kaza da sauransu da ni kotu daga yan ne a gane masu kara an yanya ce shi ne muka gane cewa akwai speaker Najeriya akwai chairman din Zaria local government akwai barista Aisha a ciki tunda duk gashi abubuwan da ya bayyana aka zo kuma aka yi filin aka ce aka tafi kotu ranar Monday muka aka tura mu magistrate court da ke ce biya wani kuma da muka je magistrate court din nan sai aka ce kotun ba ta da jurisdiction da za ta yi saurari wannan karan sai dai kuma da court ya ni gidan gyaran hali ranar Litinin da yamma na kwana can Litinin Talata Laraba Alhamis Juma'a ni ba zan ba da hakuri ba kuma muka nemi bil din suka ji bayarwa sun ce sai an walakanta ni suna ji idan ya to din me yasa mun zo an yi wannan abin da sauransu akwai abin da aka yi na sirri wanda suka roƙa su a rufa ba kuma haka abin ne ba mu ni da na magani ni ina ofis din jami'an tsaro ne a wannan wajen aka kori duk wani dan uwa nawa da sauransu ni sai wala aka bari aka tilasta ni akan wannan abu wanda ya je duba rubutun ma zai iya ganin wani iro saboda billahi azum la ilaha illa huwa ban yi laifi ba kuma zan bada hakuri ba zan ban garin da aka yi saboda ni ne kawai an yi postin na shi yaron shi wanda ya postin din ma ba a gan shi ba ga ja kamo wani dan uwan shi shine shi aka zo aka yi bada belin shi amma ni aka ki bayarwa ni kawai dan ni na yi shi yaron
to abin da ya faru kenan aka yi wayan abun sai wannan bidiyon aka zo aka saka. To ni wannan bidiyon ni tilasta na aka yi wannan abun saboda ofisin jami'an tsaro ne, tilasta na aka yi kuma na tabbatar da wannan abun da ya zama mu al'umman karamin hukumar Zaria jan kunni da sauran ƙasa gaba daya. Ba za a sake kamanta wannan ba, kuma a wannan abu magana da nake gaya maka ina nan akan ta, ban tashi ba, ni ban bada hakuri ba saboda ba laifi ne ba, su ne suka zo suka bada hakuri suka roki ma a rufe sirrika. To shi dalilin da yasa kenan ka kuma ne suka zo maka godiya kamar yadda mu sauran Allah saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi, ina godiya da soyayya da kuma da akan nan. Allah saka da alkhairi, Allah biya bukata, Allah ƙara tsarewa, yadda ka zo lafiya Allah sa koma lafiya. Kuma mun ji daɗi sosai na sulhun da aka yi, domin Allah yana cewa wasulhu khair wa hadatul anfus shuh, to hakan na da matuƙar muhimmanci. Kuma Allah yana cewa wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahum. To kuma an so a samu sulhu, to mun ji daɗin sulhun nan. Kuma muna baka haƙuri, muna baka shawara da kai haƙuri, ka daure ka bar komai da ya faru ka shafe shi. Wanda da muka ɗauka magana akan haƙuri abu ne mai da matuƙar muhimmanci. Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum wa huwa khairul lisabirin. Idan kai haƙuri ka manta da abin da aka maka, to kan Allah subhanahu wa ta'ala zai saka maka da sakamako mai ɗumbin yawa. Wanda na san wasu suna mamakin ya haɗa da Malam Suleiman. Daga Malam Suleiman masoyinmu ne kuma ɗan uwanmu. Kuma dukkanin abin da ya samu masoyin kuma ɗan uwanmu, to kam za mu iya abin da za mu iya har ƙarfin ya ƙare. Domin daga cikin hikiman addinin musulunci shi ne haɗa mu zama 'yan uwa da kuma zamantakewa. Domin mun kasance muna masu faɗa da juna, amma da musulunci ya zo sai ya sanya mu muka zama 'yan uwa. Allah ya ce waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwan. To in dai kasancewar musulmai bai amfani ba, to kaga kan hakan bai da amfani. To amma kasancewar musulmai kam ya kamata a ce duk abin da dan uwan musulmi ya shiga, ko da ba mu san shi ba, ya kamata a ce mu iya kokarin mu cin shi a ciki. To wannan abu ne wanda yake ma wajibi mu a kasancewar musulmai, kuma a kasancewar ka dan uwan musulmi. Hakan ya sa mu zan Allah ya siffanta mu zan Allah ya ce al-mu'min bil mu'min kal bunyan ya shuddu ba'dahu ba'da. Kai kaman gini ne, duk sanda aka ce an ciccire yanzu a wannan ginin a cire an cire nan, dole nan zai rufto. Saboda akwai wani gaba ɗaya da yake ciki wanda aka cire shi, to hakan ma musulmi ya kamata mu zama. Manzo Allah ya ce masadul mu'minina fi tawaddudihim wa ta'adufihim wa tarahumihim kama salil jasadi idha ishtaka minhu udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bisahar wal hum. Wannan shine musulmai. Muna roƙon Allah ya zunar da duniya lafiya, ya zunar da Afirka lafiya, ya zunar da Najeriya lafiya, ya zunar da arewacin Najeriya lafiya, ya zunar da Kaduna da ma Zaria lafiya, kuma haɗa kawunan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam nagode, Allah saka da alheri da wannan jawo hankali da aka yi mana, da addu'o'i da kai Allah saka da rai da al'umman Najeriya gaba daya. Ni wannan abin tilasta na aka yi da jami'an tsaro da komai, ban bayar ba da ban yi laifi ba. Yaron da ya je wannan abin ya postin din shi ya hau ya je ya bada hakuri. Adalci ake so sai ya gaya min ya bada hakuri. Daman da yawancin rubutun shi yaron ne, to da ya hau ya rubutun ni ma sai ya bani dama sai in je in shiga a wayana a nan police station ni ma sai in shiga in yi sharing din wannan abin da yi. Saboda ya ce ne an mallaka ma matan speaker tashan kofan doka. Algata malam bai ce uwanta ba, bai kuma mentionin cewa speaker Najeriya ba. Muna da speaker wajen guda uku, muna da matan speaker a matakin local government na kansuloli, a matakin jiha muna da speaker shi ma yana da mata, a na tarayya shi ma muna da shi. To bai ce wai matan speaker wani ba, tun shi kadai ne kawai speaker a Najeriya da an ce haka. To malam an ci amana na, kuma tsakanina da Allah ba zan yafe ba, kuma tsakanina da su Allah ya isa. An yi ne domin a ɓata ni da ni da al'umma na da ƴan uwana, uwa uba da mai gidana da muke tare da shi. To duk wanda suka yi wannan abin Allah ya sa ba zan yafe ba, kuma na fito ne ina wannan maganan da babban murya ban ji daɗi ba, kuma sai Allah ya mana hisabi da kayan mu da su.
kuma ba na tare da wannan abin kuma ba ni bane. Sannan ina so malam a taya ni godiya ga ƴan uwana na gwagwarmaya, ni ma ina son irin shi, to sai gashi Allah ya kawo mun su sun zo saboda sun ga irin abin da aka yi na zalunci. Akwai uwa uba jagora namiji kenan, dan Bello, mai bin shi Abba Hikima, da uwa uba ga su Sahore. Ba zan taɓa mantawa da su ba, sun nuna goyon baya a tare da ni da sauransu. Ina godiya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu jagora, Allah ya musu duk abin da suke nema. Su malai na so miƙa min godiya na ga ƴan uwa musulmai maza da mata, yanda aka dage ake timin da du'a'i da sadake duk ban sani ba, dan ban san ina da wa'innan al'umma ba. Sai na ƙara gode ma Allah, zama da al'umma lafiya yayi da taimakon jama'a. Kuma malam gwagwarmaya yanzu aka fara, wallahi billahi ban taɓa da na sani ba, gwagwarmaya yanzu aka fara. Ni shekara na 2 kenan da wajen rabi ina shari'a da wani rabul da ta Abbas Tajuddin yanzu kakakin majalisa, ina ji na yaran sa su ji, ina shari'a da shi a kotun majistri da ke ce daya. To ni ina shari'a da to kaga malam ai ba yau ne farau ba. To ba abin da zan ce, an yi walƙiya ya haska. Na gode, Allah saka da alheri.